sallallahu alaihi wasallam jira da amincin Allah tabbata a gare shi wannan gidan shine wanda aka aifi ma'aiki annabi sallallahu alaihi wasallam gashinan dai kuna kallon sa a bidiyo yawa ganshi yau ganshi wannan shine kofar gidan asalin kofar gidan nasu gata yau wadannan larabawa kenan masu kula da gurin wadannan su wadannan masu kallo ne kan kwana yanzu ga falon da aka bude an mamban ni tambaya a kan shi mene ba shi wannan falon amma ga nan dai larabawan a cikin a'a wani gurin wani abun su ne shi ne wanda garanti nan duk gefen gidan ne na duk gidan ne na duka gidan ne Bengali, India, Pakistan, Pakistan, ta'an, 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 ta'an. Ganshi, wannan gidan ne duka. Yawwa, duka nan gidan ne. Gidan ne na. Ta bayansa ne, wannan duka ta bayansa ne, wani ke ɗauka mu. Bayan Allah dukkanin ta bayansa ne yawa gidan ba wai wani babba bane ba dama nan ko wasu mutane da sun zo suna yin nafila suna yi wa gidan sujjada to amma larabawan gurin gidan gurin sun yi kansu din duk gurin ba a addu'a ba a sujjada in za ka yi komai mene ka fuskanci alƙibla ka yi suka ce shine wannan hema-hemar kuma da kuke gani a ƙarƙashinta asalin rijiyar zamzam take inda Hajara ta ajiye ɗanta annabi Ismail gashi nan wannan ƴar buka-buka da kuke gani waya ba za ta bar ni ɗauka yadda nake so ba to wannan ita ce wannan cikin wannan bukar to nan ce asalin rijiyar zamzam ɗin gashi nan ko Allah zai sa za ku iya ganin kawunan famfo na jikin jini to duk su ne aka raba amma wannan ita ce asalin rijiyar yawwa gashi nan wannan da kuke hange masallaci ne na harami yawwa nan kuma jikin gidansu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne kanan ta tabaru a kan gidan azazzaune wanda suke a nan su suke rayuwarsu yawwa nan duk jikin gidan ne gashi nan dai gidan ba a sake masa wani tsari na azo a gani ba in gan shi dai gashi nan yau na zagaye wannan malam Muhammadu na jinta ne da shi muka zo mu zan je in haska muku malam Bulama yawwa gashi nan dai kun kalle shi wannan shi ne wannan kuma malam Bulama ina tare da shi